alhamdulillah muna yan uwa musu ya annabi da dukkan musulmai duniya baki daya barka da wannan sallah babba alayya na'am Allah mai na yarda da ni ne ma so miki baitoci na yarda da ni ne ma so miki baitoci na yarda da ni ne ma miki baitoci da sarkin da ya da zuba ta halitta zahiri buya kake jujjuya halitta ba bani fulawa in baiwa maza kaya in shiga rigar umma wala agege cire baitoci mama da kaifin alƙalamin fudura na ke gaddo kyadu raina salatin nan ne zamurui na salatai shine fata na ga ainihin jodi cikar kasita gatan yini da mafana abin umma masoyina arzikinsa kowa ma ya ci gaba assalamu alaikum yan uwa masoya na Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi na duniya ina mana barka da wannan babbar sallah ta sallar layya tare da kuma sayyidi Rabil Jos wato babban masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi me zaka ce game da al'ummar musulmi musamman masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? alhamdulillah muna yan uwa musu ya annabi da dukkan musulmai duniya baki daya barka da wannan sallah babba alayya na'am Allah maimaita mana dukkan wani alkhairi da wani abubuwa na sirri da ake samu daga hadarar Allah ne don wannan lokaci Allah yi wa dukkan bayi sannu da musu annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya dauke mana kunci da bakin ciki da tuntunu da wasu abubuwa da suke faruwa muna tawassuli da wannan sadaukarwa da aka dinga yi na yanka da wannan tsayuwa na arfa da wannan azumi da ake cikin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa insha Allah Nasir Ahmad Babbe tare da Sayyidi Rabil Jos muna muku fatan alkhairi Allah ya karbi dukkan ibadunmu wassalamu alaikum.